Kashi ana wata gawata a cikin shirin fim ɗin namu mai dogon zango mai suna kaddara, wanda Adam A Zango yake zargin matarsa kan tana kule-kulen mazaje da yawa a waje, har ta kai ya kawo ya hana ta amfani da waya. Amma mai sauraro, kafin mu kai gundarin labarin nan, idan wannan ya kasance shine farkon kawo mana ziyara tashar mu ta farko, mai kamata ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin taka ne kaɗai za mu samu sahihan labaran mu da zarar mun ɗora su. Danna mana alamar liking da share da comment domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da mun ɗora. Masu sauraro, za mu ci gaba da tattaunawa a cikin shirin fim ɗin namu na kaddara mai dogon zango. Da sauraro, idan baka fara kallon fim ɗin nan ba, to ya kamata ka fara tun kafin a yi maka nisa. Idan kana da tsatsauran kishi, to ya kamata mai sauraro ka ci gaba da kallon fim ɗin nan domin ka inganta naka kishin. Wani kishi kake yi ko kuma domin ka kalli abin da yake wakana a cikin shirin fim ɗin nan. Wato Adam A Zango yana zargin matarsa Nafisa Abdullahi ne tare da ɗan uwanta cousin brother ɗinta, wato wanda take masa lakali da big cousin. Har ya kai ya kawo Adam A Zango ya buɗi baki ya ce masa kwarto ɗan iska. Ita kuma abin ya harzika ta har ta ɗauki hannu ta wanka masa mari. Mai sauraro, abin da yake wakana dai, Adam A Zango ya harzika zai rufe ta da duka ne ko me? Ita kuma Nafisa Abdullahi ta haɗa kayanta ta ci gaba tafiya, ta tafi gidansu domin ba za ta iya zama a cikin gidansa ba. Yana murguna mata, yana mata abubuwa. Kai ma kanka mai sauraro ka san zama da zargi ba zai taɓa yiwuwa ba. Abubuwan da Nafisa Abdullahi take mai, tana mai biyayya iya tsagoranta, amma shi ko Adam A Zango baya gani. Mai sauraro, ya kake gani? Ya ne, me ra'ayinka a cikin wannan shirin namu mai dogon zango? Mai sauraro, idan baka manta ba, muna magana akan Nafisa Abdullahi ta tattara kayanta ta koma gida. Shi kuma Adam A Zango ya shiga wani hali na ƙaƙanikayi. Gashi kishin shi ya mai yawa, yana ɗaukar hannu, ya ta kai ta kawo, ta ɗauki hannu ta mare shi akan ya kira ɗan uwanta da kwarto. Shi kuma ya kasa jurewa, yana ƙoƙarin zai rufe ta da duka. Ta ce ta gaji, ba za ta iya zama a gidansa ba, dole ta tattara ina ta ci gaba da tafiya, tafi gidan ubanta, saboda ba zai yiwu ba, abubuwan da yake mata sun ishe ta. Ya hana ta komai ta hannu, amma kuma hakan bai kyale shi ba, sai ya kira ɗan uwanta kwarto. Da sauraro, bisa lamsai anjima. Har ta kai ta kawo ya kira ɗan uwanta da kwarto. Ita kuma abin ya kuzguna mata, ya ɓata mata rai, har ta kai ta kawo ta tattara ina ta koma gidansu. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu a cikin shirin namu. Mun gode, sai anjima.